halin da ake ciki game da rayuwar Bazoum da ta iyalansa da kuma wato amininsa ko kuma a ce ubangidansa Muhammadu Isuhu a daidai lokacin da aka kifar da gwamnatin ta Muhammadu Bazoum kuma yake karkashin kulawar sojojin Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannan da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara zai muku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar kararrawa. Yanzu yanzu dai sojoji sun fitar da jadawali kuma sun gana da wato shugabannin siyasa na gunduma. Hakan dai na nufin cewa sojojin na son kafa sulhu ne a tsakanin al'ummar garin na Nijar. Yanzu kuma kamar yadda kuke gani an ruwaito cewa Muhammadu Bazoum na cikin wani yanayi kasancewar kwana ɗaya da wani abu wato bai ci abinci ba gamsashe. Ana nufin ba bai ci abinci ba gaba ɗaya, sai dai ba kamar yadda ya saba cin abinci ba. Ana ganin hakan kuma ka iya kawo masa tasgaro da wata barazana a rayuwarsa. Duk da a lokacin da mutane da dama hankalinsu ya koma dangane da lafiyar Muhammadu Bazoum din da kuma ta iyalansa. Kuma amininsa ma wato Muhammadu Isuhu na hannun sojojin na Nijar. Ana da kyautata tsammanin shi ma nan da wani lokaci za a iya sakinsa. Domin kuwa sojojin sun fara tattauna yadda wato za su yi jawabi bayan naɗa shugabansu, wanda kuma suka tabbatar da cewa Muhammani wato ya kasance General Muhammani ya kasance shine wato sabon shugaban Nijar din na karkashin mulkin soji. Yanzu haka dai kasashen duniya da dama sun fara janyo kasar ta Nijar tallafi sakamakon wannan juyin mulki da ya afku. Domin kuwa juyin mulkin ya faru ne a daidai lokacin da ake kokarin raya dimokuraɗiyya a kasashen Najeriya, Nijar da kuma sauran wato kasashen Afirka. A daidai lokacin nan kuma wato wannan juyin mulki ya afku, wanda ake ci gaba da wato bashi baya. Da dama daga cikin dai wato al'ummar Nijar za a iya cewa suna da maradin ganin an ci gaba da mulkin dimokuraɗiyya a maimakon mulkin soji da ake yi a yanzu. Wataƙila dai tattaunawa sulhu ka iya kawo ƙarshen wannan juyin mulki kuma a tabbatar da an dawo Bazoum kujerarsa, ko kuma a sake yin wani zaɓe wani ya hau. Ba lalle ne a tabbata ba ana wannan mulki na soji a ƙasar ta Nijar. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku akai dangane da halin da ake ciki yanzu game da rayuwar Muhammadu Bazoum da kuma ta iyalansa, domin kuwa hankalin duniya ya karkata akan wannan.